aka ba da kissa wata yarinya guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari ɗaya mai ƙoƙari, kuma kun san Allah yana jarabtar mu ya ba mu ƴaƴa wasu masu ƙoƙari wasu marasa ƙoƙari, sai kaga hankalinmu da soyayyenmu ya fi komawa kan masu ƙoƙarin a makaranta, sai mu ga masu ƙoƙarin tunda dai ta kasa cin jarabawa to kamar ba ta da amfani, sai kaga kuma kai amfani wacce baiwa take da ita kuma daban, ba ma duba wannan. Kawai ba ka da ƙoƙari sai a ta kushe ka a gida, kai yan uwanka sun yi ƙoƙari, wani ya zo na ɗaya, kai kullum na bakwai, kullum na takwas. Wataƙila na takwas ɗin nan da na bakwai da yake zuwa kuma rayuwar gidan gabaki ɗaya a hannunta Allah zai sa shi, da ka sani ba. To su ba suka ba da kissa 'yan mata guda biyu, ɗaya tana cin jaraba ɗaya ba ta ci, sai uban ya yi watsi da wacce ba ta ci ya ci gaba da ɗaukar nauyin wannan, ita kuma ta kai ce kullum tana gida, sai ta yi tunani to ita yanzu me za ta yi a rayuwarta tunda ba ta iya ƙoƙarin karatu. To kayan da mata suke sawa irin after dress ɗin nan, sai kawai ta ce kai bari dai ɗauko rigar nono na farke ta game ma, ta ɗauko rigar ta farke ta yi mata ɗaiɗaiɗaiɗai ta mai da ita pieces, sai kawai ta ga abubuwan da aka harhaɗa, kawai sai ta ce ita tana so a siyo mata keken ɗinki, za ta fara design ɗin rigar nono da dress da sauran siket da sauransu da mata suke sawa. Shikenan ta siyo ya diddika ta fara ɗinkawa, tana ɗinkawa tana kaiwa kasuwa, tun ba a siye har aka zo aka ga cewa in an sai nata ya fi wancan kwari. Shikenan kawai sai gashi ta fara samun kuɗi, ta sai kekuna 3 kekuna 4, ta yi rijista ta yi kamfani, sai gashi kekuna 100, sai gashi tana ɗaukan ma'aikata, sai ta buɗe kamfani. Da yadda ta gama karatu ba ta samu aiki ba, sai ta rubuto kanwata ta application cewa tana so ta ɗauke ta aiki. Ta ce to irinki yanzu sun fi 100 masu digiri da suka aiko min ɗauke su aiki, ke ma yake bulayi a ɗauke ki aiki. Sai gashi ta zama chief, ta rarraba musu aiki, wannan ce sakatariyarta, wannan ce PA ɗinta, wannan ce production manager, wannan ce kaza, duk waɗannan ta tattara su ta zama ita ce chief. To shi ne take faɗa take cewa a daina wulaƙanta yaran da ba su da ƙoƙari, domin watakila ba ta nan Allah ya sa za su yi arziki wata hanyar su ci Ingilish, akwai wani abu da in an juya su nan sai kuma su ɓulle ta nan ɗin sai a samu alheri.